shawartar al'ummar musulmi zuwa ga wasu ayyuka na alkhairi guda biyar wanda idan musulmi ya yi su a cikin wannan darare guda 10 zai samu albarka masu yawa. Daga cikin ayyukan da ya kamata mutum yi a wannan darare guda 10 jama'a shine qiyamul layl, ma'ana tsayuwar daren karan kanta dan uwa. Ya kai dan uwana musulmi, alal aqalla ka dora ma kanka cewa duk wannan dare tun daga yau daren 20 zuwa ƙarshen daren 29 ka dora wa kanka kullun zaka tashi ko raka'a guda biyu ne kai wa Allah subhanahu wataala. Domin dan uwa idan mutum yake ya dora wa kanshi duk dare daga cikin dararen guda 10 na ƙarshen watan Ramadana ka dora ma kanka sai kai raka'a guda biyu to tabbas dan uwana zaka dace da daren Lailatul Qadri, zaka samu ladan kamar ka shekara 84 ne da yan kai kana yin ibadar qiyamul layli. Abu na biyu da ya kamata mutum ya ribanta a cikin wannan shine qira'atul Qur'an, karatun Alqur'ani mai girma. Ƴan uwa mun sani a yau zamanin mu akwai ayyuka da yawa, akwai uzurruka da yawa, wani baya samun damar kwanciyar hankali ya karanta karatun Alqur'ani. Ga wata dibara dan uwa da zaka rike. A kullun ka dora wa kanka a cikin wannan darare guda 10 ka karanta qul huwallahu qawa 3. Ƴan uwa duk wanda ya karanta qul huwallahu qawa 3 a cikin wannan darare guda 10 kullum to tabbas zai dace da ranar Lailatul Qadri. Idan ko ya dace dare guda wanda ya karanta qul huwallahu ko 3 to kamar ya sauke karatun Alqur'ani ne. Ma'ana zai samu ladan kamar ya shekara 84 ne yana karanta Alqur'ani kullum da dare. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yana cewa al-ikhlasu ta'dilu sulusul Qur'an. Ma'ana Annabi yake cewa suratul qul huwallahu, suratul ikhlas idan mutum ya karanta sau daya kawa daya kamar ya karanta ɗayan 3 Alqur'ani ne. Da haka dan wa ina ba mu shawara, wannan dama ce ka dora wa kanka duk wunin Ramadan daga wannan kwanakan 10 daren kullun a dare ka karanta qul huwallahu qawa 3. Wallahi summa tallahi idan mutum a wannan dare guda 10 kullun karanta qul huwallahu qawa 3 tabbas zai samu ladan ya sauki Alqur'ani kamar shekara 84 da yan kai. Abu na uku da ya kamata mu rike shi al-i'tikaf, i'tikafi. Dan wa in Allah ya baka damar ka samu ka itikafi a wannan darare guda 10, duk wanda ya itikafi a wannan dararen guda 10 zai samu ladan kamar ya shekara 80 da wanda yan kai yana itikafi. Abu na 4 da ya kamata mu yi shine addu'a jama'a. Ya ke wani ke cikin jinin al'ada, da yawa daga cikin mata wata a wannan kwanakan guda 10 ta shiga al'ada, bata san yadda za a yi sallah ba ta samu lada. To albishire ki idan kika samu kowanne dare kika yi addu'a, kika istighfari kawa 100 ko kawa 70 zaki samu ladan kamar ka shekara 84 ne kana istighfari. Abu na 5 wanda ya kamata mu rika shine ƴan uwa yawaita sadaka. Dan wana musulmi ka samu a kowane dare akalla ka bada sadaka, ka dora wa kanka kamar kowane dare zaka bada sadaka dala 100. In ka dace da Lailatul Qadri zaka samu ladan kamar kai sadaka shekara 84 da ƴan kai ƴan uwa. Ka daura kanka ko sadakar abinci ne kai, ka tare da a cikin wannan darare guda 10 ko da abinci kwano guda mai kyau ne, ko wanda ne ka samu miskini ka bashi, zaka samu ladan kamar ka ciyar da miskinin sama da shekara 84. ƴan uwa wannan albarkatu ƴan uwa ka samu a ɗaya daga cikin su kai ko da guda ne domin ka samu ladan shekara 84. Mafi alherin da Allah da yawa al'umma Annabi Muhammad shine wannan daren kwaya daya. Dan haka idan an ci a neme shi a shekara ma ai zaka nema, bare cikin kwana 10 dan uwa kar ka yarda daren Lailatul Qadr ayi banda kai. Wannan rabo ne na lada, kar ka yarda a ce an raba kai baka ciki. ƴan uwa wannan bidiyo idan ka samu ka tura zuwa ga alkhairi, zuwa ga al'ummar musulmin duniya, kowa ya ji wannan alherai da na faɗa. Wani ba mamaki a cikin su ya dan baga kwaya daya, idan yayi kwaya guda kai ma zaka samu ladan kamar ka samu, idan zaka samu ladan kamar yayi, kuma ladan da zaka samu na wanda yi kamar kai ma ka shekara 84 ne kana yi. Kaga a bagas bidiyo kawai ka tura wani saurara yayi zaka samu ladansa. Da haka ƴan uwa wannan bidiyo kai kokari ka yada iya walka domin sako ya isa ƴan uwa su samu alherin da ake samu a kwanakan guda 10. Wassalamu